Hello. Zaki wani wuce baki bada komai ba wallahi sai kin bayar. Ya ji a tsaya mana. Wait, saka. Saka. Ko baki gane bane? Wallahi Allah sai kin bada sadaka. Ha kawai sai ki wuce layi baki yi sadaka ba. Ƙarya ne wallahi. Sa mana. Kin ga ki fasa kafin mutane su zo mu miki kwace. Allah ki zuba kawai. Ki sauri. Ba kya ji ne? Kin ga Allah zuba saka kuɗi kawai saka. Ba kya ji? Zan felle ki. Ka zo nan ka gaya mun. Ka zo nan ka gaya mun dan gutsun dalla Ibrahim Baro. Ka zo nan ka gaya mun dan gutsun uwarka. Allah ya rufa mana asiri mu mun zo Dubai. Amma yanzu wasu yan bakin ciki sai su kalli nan su ce mun Niger ne. Dalla tun. Me haka kuma dalla ina bidiyo maimakon ka dinga larabci sai ka dinga wani Hausa. Habibi come to Dubai. Me ake yi yanzu? Damfara yanzu ka ga wannan masu tawar bari ka ga yanzu zan damfare su zan tare aljanu kai ta ihu ka. Bro da ne. Wallahi no. Ka gani so nake in samu 10 million baka ƙara jari. Ai bro amma na gode sosai. A normal kaka da. Kai ta yanzu ka gashance yanzu an daina bara damfara ake. Ha. Me ake yi yanzu? Damfara yanzu ka ga wannan masu tawar bari ka ga yanzu zan damfare su zan tare aljanu kai ta ihu ka. Ku sake shi. Wannan lafiya? Wannan lafiya ne da mu. Wannan ne aje kashe ka za za mu raba ku kama mu dubu biyun ce dubu ne ko 500 za a siya jini za a kisa za a nemo bakar kaza mai ɗigo-ɗigo wannan zai haka shi yana ɗaya yana a nemo shi in ka tafi za ka mutu da 1000 za mu sha jini ka ba mu 1000 za mu kashe mashi da kuɗin da ya bayar Yaran nan kawai yara burin su kawai su. Wallahi tallahi ina kaga kaka mai yanzu da ba haka ba kai kana tunanin za ka samu kuɗi to yanzu Kano ne in ka zo Kano in ba damfara kai yanzu ka ga da na ɗan yan aljanu ne ka ga mun samu kai mu za ka rena hankali? Kai salamu alaikum ban gane salamu alaikum. wallahi sun fita aljanu Sun fita? amma zan ga Idan zuwa suke kenan. zan ga mu Okay ina jin ka. ka gani Allah mun zo garin nan ne mu rasa business din da zamu sai mu da aljanu ake ba mu kuɗin jini dan Allah ku ya koyi kuma mana Shi ne na farta biyo ta kanmu? dan Allah ne Shi ne na farta biyo ta kanmu? wallahi sai ka Lallai